na farko shan ruwa a tsaye daga cikin illarsa. Idan mutum ya yawaita sha a rayuwarsa, idan yana da tsawon kwana ya zo tsufa, yana causing arthritis for him. Mun san arthritis ko? Cutar da ke da alaka da ciwon gabbai sosai. Shan ruwa a tsaye idan mutum ya dade yana yi, to idan shekaru suka ja yana cutar da gabbansa sosai sosai. Mutum zai waye gari bai wuce 70 ba, amma gabban ba sa iya daukansa, kullum yana cikin ciwon gabbai, babu daɗi. Wani lokaci sai kaman ƙona su ake yi, kaman suna ƙonewa. Saboda me? Saboda shan ruwa a tsaye idan ya daɗe a jikin mutum, yana cikin abin da ta samu a bincikenta. Na biyu na daga cikin abin da ta bincika shine stomach wall, wato katangar ciki. Idan mutum yana shan ruwa a tsaye, ruwan yana yawan dukan katangar da ke cikin mutum in ana sha, saboda ruwan in a tsaye ne yana gangara da ƙarfi, kamar yadda kake zubo da ruwa daga sama ya rika zuba, to kake kwarawa a cikinka. Amma in a zaune ne to yana tafiya kaɗan kaɗan ne. To sai aka samu ta ce idan ya zama yayi taking long term ana yi, yana iya cutar da ainihin wall ɗin jikin cikin mutum. Idan aka yi shekaru da yawa ana yi. Na daga cin abin da ta bincika na uku shine idan aka sha ruwa a tsaye yayi yawa na shekaru, ko kuma ana yawan sha a tsaye, ruwan da ake bukata ya magance kishirwa idan a zaune ne bai wuce a bukaci kashi 2 cikin 3 su yake magance kishirwar ba. Don haka wanda ke shan ruwa a tsaye yana da bukatar ruwa mai yawa gabanin ya ji kishirwa ta tafi fiye da wanda yake zaune. Kuma bincike ya ƙara bayyana cewa kishirwar wanda yake sha a tsaye yana zama short term maganin kishirwa ne, wato na takaitaccen lokaci yake magancewa. Amma wanda ya zauna ya sha ruwa a nitse, to ya fi magance masa kishirwa na lokaci mai tsawo. Na hudu na daga ci abin da ta samu a bincikenta shine shan ruwa a zaune ya fi sa abinci ya narke a kan sha a tsaye. Wanda ke sha a tsaye yana bukatan kusan ninki 1.5 na lokacin wanda yake zaune yake bukata na abinci a jikinsa ya narke. Yana suffering daga indigestion ta ce, wato narkewan abinci a jiki bai cika yiwa yadda ake bukata ba. Na biyar na daga cin abin da ta bayyana a cikin research inda shine kidney na jikin mutum baya filtering properly idan mutum yana shan ruwa a tsaye. Idan a zaune ne to kidney din ya fi filtering abubuwa da ke cikinsa. Kidney yana filtering abubuwa da dama da ba su da amfani a jikin dan adam. Don aka zauna aka sha ya fi taimakawa wajen fitar da abun da ba a so fiye da yi a me. Na'am? In aka sha a zaune ya fi fiye da wanda ya me a tsaye. Don haka wanda ya sha a tsaye bai yin filtering yadda ake so kamar wanda ya ame a zaune. Na shida na daga ci abin da ta bayyana cewa idan ana shan ruwa a tsaye yayi yawa yana causing heartburn, yana kuma causing ulcer. Hatta cutar ulcer ta fi tasiri ga wanda yake shan ruwa a tsaye, ya fi kama shi. Saboda dalili ta ce akwai joint na esophagus na jikin mutum da cikinsa. Junction ƙarshen esophagus na jikin mutum idan yana shan ruwa a tsaye yakan iya creating ko ɗan hole a jiki. Kuma dama mun san ai akwai ulcer da ke da alaka da me, da causing wani ko injury ko hole a jikin hanjin mutum, kamar diluted HCl da ke dropping a kai. To a ƙarshen hanjin mutum, esophagus da kuma cikin mutum, a wannan wurin yana iya creating hole a jikin hanjin mutum saboda mai dalilin shan ruwa a tsaye. Kuma na bakwai ta ce na iya causing nerve tension. Waɗanda daga cikin illolin shan ruwa a tsaye. To ala ayyi halin ita shari'a ko da ba a ga illa ɗaya ban annabi ce kada a yi, za a yi ba za a yi ba. Kawai bincika a ce akwai illa kawai yana ƙara mana samun gane wisdom behind hana mu abu ko umurtan mu da mu yi ne. Ana iya gane hikimomin da yasa aka ce mu yi ko kada mu yi, amma ko da hikimar bata bayyana ba, to shi duk karantarwar musulunci ya zo ne don ya datar da kai duniya da lahira. Da haka duk abin da zai amfane ka a musulunci za ka ga halal ne, duk abin da zai cutar da kai haramun ne. Idan aka samu abu ɗaya ne, cutarwa kashi 50 cikin 100, amfanarwa 50 cikin 100, to a musulunci abin haramun ne. Saboda cutarwa da amfanarwa daidai wa daida, to sai a rinjayar da cutarwa. Da wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ke cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar
fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Dukkan abun da kaga addini ya ce a yi shi to yana da amfani gare ka, kuma duk abin da a musulunci aka ce ma kar kai to iya da cutarwa. Me iyawa amfanin ka yin ya bayyana ko cutarwan ta bayyana, to ko ba su bayyana gare ka ba lalle akwai amfanin akwai cutarwa. Amfani a cikin umurni, cutarwa a cikin me? A cikin hani. Babu wani abu ɗaya da musulunci ya ce haramun ne da bai da cutarwa, amma ba dole ne ni da kai da su mu iya ganewan ba, amma tabbas iya da cutarwa. Mafhum? Tayyib.